masoya sarmadan har abada ni da ke marabewa kona in ta yi da kewa mutuwa ce ki raba alƙawarin na yi rikewa ni da ke ba ki rabewa. Ya masoya sarmadan har abada ni da ke rabewa na in ta yi da kewa mutuwa ce ki rabawa alƙawarin na yi rikewa ni da ke ba ki rabewa. Duniyar suna fada na ɓata yanzu ba wata hanyar kubita kuliyar cikin sanki nake ta nisawa sakini ya yi rufewa zuciya ta yi rufewa raina ya yi nufewa hankali ya cewa sarmadan ni da kai har abada ba rabewa kana in ta yi da kewa mutuwa ce ke rabawa alƙawarin ya rikewa ni da kai ba mu rabewa. Sarmadan ya masoya sarmadan har abada ni da ke barabewa kauna in ta yi da kewa mutuwa ce ki rabawa alƙawarin na yi rikewa ni da ke ba mu cikawa. Alƙawarin amana ne ki sani na sani muna ɗan ƙanana ki sani na sani na rike alƙawari ba zan ci cikawa kauna in ta yi rikewa mutuwa ce ki rabawa alƙawarin na yi rikewa ni da ke ba ku rabewa.
abadan yar abada ni da ke barabewa kauna in ta yi dadewa mutuwa ce ke rabawa alƙawar na yi riƙewa ni da ke ba a rabewa